Hello? Hello babban yaya. Yawa sako ne dama nake son ka so min. Oke to ina jin ka wani kalan sako? Tuwo nake so. To guda nawa? A guda ɗaya, malmala ɗaya. Oke guda ɗaya? Eh, Oke farin ko bakin? farin. Ya kuna da tuwo? Oke suna da tuwo. Dan je ta ɗayan wajen. Suna da beef? Kuna da beef? Suna da shi. Yawa, su sa biyar. To sa guda 5. Suna da kifi? Akwai kifi ko? Suna da kifi. Yawa, su sa ɗaya. Ku sa guda ɗaya. Su sa? Sun sa. To ka ce su cire. Cire. Yawa, dama flavor nake so. Akwai shaki? Kuna da shaki ko? Ya wane ne ma shaki? Shi ne mai ɗan ruwan nan, kana son shi? Shi ne mai wani. Ok. Kai, ba na son shi sosai, amma ba na son shi. Gaskiya ban son shi. Amma su sa shida. To ku sa guda 6. Ok, suna da hanta? Akwai hanta. Ya soyu sosai? Ya soyu sosai. Tauna ka ji. Ok. Yayi. Yawwa, to ka ce su samun guda 3. To ku sa guda 4 yayi. Yawa babban yaya akwai mutumin ka fa? Runabout? Runabout. Su sa runabout 5. To sa runabout guda 5. Babban yaya runabout 5 bai yawa ba, ai na ga yayi yawa. Ina ruwanka? Ina ruwanka wai? Kai dai ba sako na ce ka an so min ba? To shikenan za a karbo. Me account number naka? Wannan lambar wayar da muke da kai ce Ope ne. Ka ba su zan baka anjima. Ni ban yadda ba, kawai ka turo da kuɗin ka yanzu a basu. Ka san me? Na ma fasa. To ku ji, wai ya ma fasa. Yanzu ya za a yi kenan. Hello.